Wayoni wayoni Aidan so kargice da ni na bari so na zo da hizo karba da nake gani ki sani ko cikin mafarki na zuciya ido na kwalla sanki ya zama mun tamkar abinci fuskar ki kamar a ce mu dubin kalla wanda da ya so ya taban dole da ya zo ya fadan sanki da ya ce na bari kin ga dole zan yi kwalla wayoni so na yau da shi yan mata na taho gare ki za ki ganni dauke da koko wayoni yan fulani kan ki guje ni yan fulani idan kin guje ni ya zan yi da raina wani wayoni na tahi bacci na ke nake gani a ido sanki ya saka kin gizo na cikin aiki in na ganki za na bari inda kike ni ma zan zo ko da na iso babu wanda za na tarar inuwar ki ta yi min gizo in san ki da ya kashen taimake ni karki saken yan fulani zo ki riken karshe banda san ki sa na gamo da ciwon hauka so na yau da shi yan mata na taho gare ki za ki ganni dauke da koko wayoni yan fulani kan ki guje ni yan fulani idan kin guje ni ya zan yi da raina wani yan fulani zo rike ni ɗauki banni yan fulani zo rike ni ɗauki banni na ki babbabi ozile ina ta jiran ki zo wayoni wayoni so na yau da shi yan mata na taho gare ki za ki ganni dauke da koko wayoni yan fulani kan ki guje ni yan fulani idan kin guje ni